Me kuke son ji? Labarai ko kuma abubuwa daban-daban da za su taɓa ɓangaren rayuwarmu ta yau da kullum? Ku biyo wannan hanyar ta Vision FM. Sashen Hausa na Radio Vision ke magana kan mita 92.5 daga nan tsakiyar birnin Kano da kewaye da ma sauran sassan jihohi makwabta ko ta intanet a visionfm.ng a ko'ina a faɗin duniya. Mai sauraro Assalamu alaikum, Abdulhadi Abubakar Binga ne ke farin cikin sai kasancewa da ku ta cikin labarai da rahotanni, shirin da kan kawo muku halin da Najeriya da ma sauran sassan duniya ke ciki. Yau muna 27 ga Jumada Ula 1443 bayan jihar na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madinatul Munawwara daidai da 31 ga watan Disamba wato ranar ƙarshe na shekarar 2021 Masihiya. To a cikin labaran za ku ji cewa sojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda fiye da 1000 cikin shekarar nan. Yayin da 'yan bindiga kuma ɗazu-ɗazun nan suka sace mutum 12 ciki har da mata 10 a Kaduna. A kwanakin nan ne dai muka jiyo gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari na baiwa al'ummar jihar damar kare kansu. Allah bai ce ka kwanta ba, a kashe ka, a wulakanta iyalinka, a kwace dukiyarka. Idan ka rasa ranka a wannan jihadi ne. Kuma bai yiwa mutumin banza ya rike makamai a ce mutumin kirki ba zai rike ba. Duk wanda zai iya samun makami ya same shi domin ya tsare kanshi. Sai dai kuma masana harkokin tsaro na da mabambantan ra'ayi. Abin da ilimi ya nuna a cikin wannan kanadi na gwamnan jihar Katsina ya nuna gaskiyar magana cewa akwai kuskure a ciki a zo a ce kai ne mutane su fito su kare kan. Babban dalili shi ne za ka ga cewa kowanne yana da hakkin da gudunmuwar da zai iya bayarwa a game da tsaro, amma kashi 50% gwamnati ya kamata ta ba jama'a. A gabas ta tsakiya kuma Isra'ila ta ce ta cimma yarjejeniyar sayan kayayyakin yaƙi na kimanin dala biliyan 3 daga Amurka. A fagen wasanni kuma daidai lokacin da wasan hamayya da Iyimba ke ƙara karatuwa, Kano Pilas na cikin mawuyacin hali. Farko labaran duniya. Sojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda fiye da 1000 cikin shekarar nan. Bayan ga ceto fararen hula 2000 daga hannun bata gari a yankin wato arewa maso gabashin kasar nan, daidai lokacin da wasu 'yan ta'adda fiye da 22,000 suka miƙa wuya. Wani taron manema labarai kan nasarorin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a shekarar 2021 da ministan yaɗa labarai na ƙasa Lai Muhammad ya gudanar a jihar Lagos ya ce dakarun sun yi nasarar fatattakar ayyukan 'yan ta'adda kamar yadda shugaba Buhari ya ɗau alkawari. Ministan ya ce gwamnatin Buhari ta tunkari matsalolin ta haifar ta fuskar tattalin arziki bayan samar da tarin shirye-shirye na sauƙaƙa rayuwa. Daga bisani ministan ya roƙi 'yan Najeriya da su ci gaba da nuna goyon baya ga jami'an tsaro da ke sadaukar da rayukansu wajen tabbatar da zaman lafiya. Akalla mutum 12 ne ciki har da mata 10 'yan bindiga suka sace a karamar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. Wani matashi mazaunin garin ya tabbatar da shigar 'yan bindigar garin nasu, inda ya ce sun ci karansu babu babbaka. Sai dai kuma ya nemi gwamnati da ta kai 'yan sanda yankin domin ba su kariya. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da rufe mahakar zinare ta Dan Isa kwata-kwata bayan da kwamitin da aka kafa da ya kunshi kwararru ya bayyana cewa akwai hatsari sosai wajen ci gaba da aikin haƙar ma'adinan. Matakin ya zo ne duk da cewa dubban mutane sun yi ta kiraye-kirayen a buɗe mahakar domin ci gaba da neman abincinsu. Sama da mutane 30,000 ne dai ke aiki a filin haƙar zinaren da faɗinsa ya kai kilomita 5. Isra'ila ta ce ta cimma yarjejeniyar siyan kayayyakin yaƙi na kimanin dala biliyan 3 daga Amurka. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ta ƙulla wannan yarjejeniyar ne domin siyan jiragen masu saukar ungulu guda 12. Ana sa ran miƙa su ga Isra'ila nan da shekarar 2026. Sai da Amurka na duba yiwuwar kai jiragen kasar Isra'ila a shekarar 2024. Kulla yarjejeniyar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da wani rahoton cibiyar nazarin zaman lafiya ta duniya ya nuni da cewa masana'antar kera makamai ta duniya na bunƙasa duk da nakasin da annobar corona ta yi a fannoni daban-daban. Kafofin yada labaran Isra'ila na hasashen cewa za a amfani da jiragen ne wajen kai farmaki a cibiyoyin nukiliyar Iran da aka daɗe ana yi. Labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai jerin rahotanni. To kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin a kwanakin nan ne dai muka jiyo gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari
na baiwa al'ummar jihar damar kare kansu a duk lokacin da suka ga akwai buƙatar hakan. Ya bada hujjar cewa karancin jami'an tsaro ya sa su jami'an ba sa bayar da cikakken tsaro domin yakar matsalar 'yan bindiga a jihar tasa. Shin 'yan sanda nawa muke da su a ƙasar nan? Sojoji nawa muke da su a ƙasar nan? To in muka ce za mu rungume hannunmu, to ashe ma aikin bai yiwa. Domin in kowace jiha tana da matsala, kowane ɗan sanda ya koma jihar shi ko kowane soja ya koma jihar, to shikenan al'amuranmu sun lalace nan gaba ɗaya. Ko ku sojojin Najeriya wanda yanka zuba zuwa dajin Zamfara su duka akwai wani bangare da za su yawa. To mu musamman a nan jihar Katsina da muke kirarin mun san mu musulmi ne, to akwai yadda Allah ya ce a yi. Allah bai ce ka kwanta ba, a kashe ka, a wulakanta iyalinka, a kwace dukiyarka. Idan ka rasa ranka a wannan jihadi ne, kuma bai yiwa mutumin banza ya rike makamai a ce mutumin kirki ba zai rike ba. Duk wanda zai iya samun makami ya same shi domin ya tsare kanshi. Sai dai kuma a wasu jihohi da ke fama da irin waɗannan matsaloli sun ce ayyukan 'yan banga ƙara gurgunta lamarin tsaro ke yi da take kai ga kisan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Hakan ne ma ya sanya a makonnin baya gwamnan jihar Sokoto ya dakatar da ayyukan 'yan banga a jiharsa saboda rahoton 'yan sa kai na zuwa kasuwanni dauke da bindigogi da goruna da kuma adduna inda suke dukan kowane bafulatani da suka yi arba da shi, abin da ke kai ga asarar rayuka. Ga abin da Detective Awal Bala Durmin iya masanin harkokin tsaro a Najeriya ke cewa kan wannan batu. Abin da ilimi ya nuna a cikin wannan kanani na gwamnan jihar Katsina ya nuna gaskiyar magana cewa akwai kuskure a ciki a zo a ce kai tsaye mutane su fito su kare kansu. Babban dalili shine zaka ga cewa kowanne yana da hakkin da gudunmuwar da zai iya bayarwa a game da tsaro, amma kashi 50% gwamnati ya kamata ta ba jama'a. Tana da jami'an tsaro masu makamai a hannunsu wanda suke iya tunkarar 'yan ta'addan nan. Shine su kuma mutan gari suna da gudunmuwar da za su bayar kashi 50 ta ba wa jami'an tsaro haɗin kai ta yin wasu dabarun da za su kare kansu, amma ba ta hanyar ɗaukan makami su tunkari 'yan ta'addan. To amma Detective a cikin abubuwan da shi mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce kamar jami'an tsaro ba su wadatu a ƙasar nan da za su iya kare mutane ba daga matsaloli na tsaro. To ai dama ba za a taɓa samun harkar tsaro ta inganta ba tunda ba a yi forest marshal ba, tunda ba a yi jami'an tsaro masu kula da dazuzzuka ba. Kashi mafi yawa da ake aikatawa na harkar ta'addanci a dajin nan ake aikata, kuma a dajin nan an aikata dajin nan ake komawa. To idan kai jami'an tsaro masu kula da dazuzzukan nan, ka yi maganin wannan ta'addancin da ake aikatawa, kuma kun ci a idan asalin lokal government ɗin 'yan garin. To kamar me bambancin marshal din da kace a dauka da 'yan banga, saboda su ma 'yan bangar kamar ana ganin ai 'yan asalin yankin da ake fama da matsalar tsaro ne. Akwai bambanci mai yawa, za ka iya auna wanda yake an horar da shi an ma horo na kwarewa na farko kenan. Me bambancin jami'an tsaro da 'yan banga? Ba horo ba ne da makamai da karfin gwamnati. To duka wannan forest marshal a cikin dokar da ta ayyana a yi su a cikin tsararrakan gudanar da forest marshal duka akwai waɗannan abubuwa. To bara mu leƙa jihar Neja a yayin da ya rage ƙasar da sa'o'i 24 shekarar 2021 ta ƙare. Al'ummar jihohi daban-daban a yankin arewa sun sha fama da hare-haren 'yan bindiga, abin da ya kai ga asarar rayuka da dama da sace dabbobi haɗi da garkuwa da mutane. Jihar Neja ita ma ta sha fama da nata matsalolin na tsaro. Ga rahoton da wakilinmu a jihar ta Neja Zakar Adamu Kwantagora ya aiko mana. Jihar Neja da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya na zama jiha mafi girman faɗin ƙasa a cikin ƙasar nan. Da galibin al'ummar ta manoma ne da mafi akasarin su ke zama a yankunan karkara. Sai dai bayan bullar ayyukan 'yan ta'adda masu satar shanu da garkuwa da mutane a yankin arewacin Najeriya. Lamarin ya jefa da daman al'ummar jihar cikin halin tagayyara da tararrabi. A cikin wannan shekara ta 2021 mai karewa, jihar ta fuskanci munanan hare-haren da ya sanadiyar rasa rayukan al'umma da ɗimbin dukiyoyinsu. Muhammad Gambaci Karumbu wani ɗan gudun hijira ne da matsalan tsaron ya raba da garin nasu. A yanda 'yan bindigan nan suka hito bana ga mun shiga wani ha'ula'i, mun shiga wani yanayin da yanda na hito duniya ma ni dai ban dai taba shiga ta ba, amma bana sai ga na shiga wani yanayin da ko in ce mun shiga tunda ba ni kaɗai ba ne, mun shiga yanayin da ko daɗi babu. Wani irin hali kenan kuka shiga?
halin da mutanen ga suka samu gaba 'yan bindigan ga lokacin kaga za mu yi noman mu ji daɗi amma yanzu ga bana ga ma ko buhu biyu ma ya kan gikar ma na iya haɗa buhu biyu. A baya buhu nawa kuke noma? A baya ina haɗa buhu 40 da wani abu haka zuwa da 5 haka ni kaɗai, babu kanina babu babana ba wani daga ni ni amma ga a bana ga ma ko buhu biyu ma ban samu na haɗa ba. Abin da ya faru da ni shekaran gara ba zan taɓa mantawa ba da shi shine zuwan 'yan bindiga garin ganamu wanda sun zo mu kuma mun hita wajen gari muna ta gudu mun bar iyaye da mata, to wannan shine babban abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a wanga shekaran mai wucewa, matsalan tsaro. Baya ga waɗanda matsalan tsaron ya shafa na kai tsaye, su ma waɗannan da suka rasa 'yan uwansu a hannun 'yan bindigar sun ce shekara ce da ba za su taɓa mantawa da ita a rayuwarsu ba. Sunana Abubakar Safiyanu Sahabi. Yau kana tare da ɗan uwanka ko ɗanka ko mahaifinka amma ya iya shigowa har cikin gari da bindiga ya halbe shi, kana gani ya mutu, an ɗauki ɗan uwanka an shiga da shi daji, an ce sai ka biya kuɗi, an kashe maka wani amma mata fyaɗe. Wannan taɓarɓarewan tsaro gaskiya abu ne wanda nake kwana da shi, nake tashi da shi. Wata rana har yakan hana ni bacci da daddare, musamman abin da ya faru bayan nan shiga masallaci bayan Allah suna sallah aka kashe, a cikin waɗanda aka kashe a maza kuka akwai ɗan uwana na jini wanda mun yi zama tare da shi. Ɗan uwana ne na jini, yana kula man da wani al'amura na wasu yanki na kasashen mu wanda aka waye gari ya je neman abinci ya hito sallar asuba aka kashe shi. Sunana Naziru Bala. Akwai kuma kanwana wadda take har yanzu ma kusan in ce babu labarinta, tana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kama na FGC ya wuri. Su biyu a cikin biyun guda Allah ya mata rasuwa ma ga wanta ne aka zo da shi, ita kuma guda har yanzu ma zuwa wannan lokacin da nake ma magana har yanzu tana ci hannunsu, wanda kullun na tuna da wannan abun gaskiya sai kwalla ya zubo mina idan. Al'ummar jihar sun kuma yi fatan ganin samun sauki da salama a shekara ta 2020 mai kamawa na irin mawuyacin halin da jihar ta shiga a wannan shekara mai. To an gaishe da Kwantagora. To da yake Juma'a wakilinmu Abdullahi Awal Sheka ya jiyo mana hudubar na'ibin limamin masallacin Juma'a na Kwandila Sheikh Abdullahi Muhammad Getso, inda malamin cikin hudubar sai ce hanya guda ta magance fitintunin da suka addabi kasar nan ita ce da kufa da yin addu'a. Ga rahoton nasa. Dabar yau Juma'a masallacin Sahaba da ke unguwar Kwandila ta mai da hankali ne wajen kira ga al'ummar musulmi da su matsa kaimi da yin addu'a musamman domin maganin fitintunin da suka addabi kasar nan da ma duniya baki daya. Imamin masallacin ya kara cewa wasu na ganin kamar kara yawan jami'an tsaro ne zai magance matsalar, amma abin ba haka yake ba. Allah ne kadai zai magance ta duk da cewa akwai buƙatar kara yawan jami'an. Haka zalika annabawan Allah da manzanninsa komawa suke ga Allah yayin da wata matsala ta same su. Yanayin da muke ciki a yau a Najeriya ko kusan duniya ma gaba ɗaya yanayi ne na babu daɗi. Ana cikin yanayi na zubar da jini, taɓa dukiya al'umma, taɓa mutuncinsu, inda ka tafi abin babu daɗi. To wasu ya ta ganin kila ƙara jami'an tsaro shi zai magance, wasu kuma su ta ganin abin da zai magance shi ne talauci ne ke damun mutane. To waɗannan gaskiya akwai buƙatar a ƙara jami'an tsaro, kuma akwai buƙatar mu nemi na kanmu don mu fita daga kunci na talauci. Amma maganar yaye wani bala'i da ya sha kan mutane ba mai iya sai Allah. Allah shi ke saukar da damuwa kuma shi ke yaye ta. Daga ƙarshe dai ya ji hankalin al'umma kan cin halak domin tana daga cikin matakan karɓar addu'a. Daga cikin abin da za mu koma don Allah ya karɓi addu'ar mu gyara abincinmu, mu gyara mu'amala mu zamantakewar mu da duk abin da yake ta faruwa na cutar juna mu daina shi don mun roƙi Allah ya karɓa mana. Abdullahi Awal Sheka, labaran Bijin. To sannin ka dan Sheka. To labarai da rahotannin fa na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Vision Radio. Sunana Abdullahi Abubakar Binga, kuma kuna iya sauraron mu ta intanet a visionfm.ng ko ta Facebook. To madalla, yanzu karfe 8:14 daga nan sashen Hausa na Vision Radio. Sanyin dare ya fara busawa kan mataki na 23 bisa ma'aunin Celsius, kuma ana sa ran wayewar garin gobe da hantsi daidai karfe 6 na safi. Sanyi zai karu zuwa maki na 13 tare da washewar sararin samaniya. To da yake mun tabo batun sanyi a nan, kuma an baiwa al'umma shawara da su rika motsa jiki musamman a wannan lokaci. Dr. Yakubu Abubakar na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano shine wannan kira, inda ya ce hakan zai taimaka matuƙa wajen inganta lafiya da ƙara wa jiki kuzari. Ga Mudassir mai mota ka zaure cikin rahoton da ya haɗa mana.
Dr. Yakubu Abubakar ya kara da cewa tasirin motsa jiki da yake da shi a jikin bil'adama ba zai iya fayyace shi ba a kankanin lokaci, musamman idan aka yi la'akari da yadda yake taimaka garkuwar jiki tare da magance matsalolin da suke gudana a mashaka da sauran sassan jikin dan adam. Ya ce sauran matsalolin da suke addabar mutane suna alaka da rashin motsa jiki, abinda a wasu lokutan na iya yada cututtuka, amma har yanzu ba kasafai suke amfana da hakan ba. Motsa jiki yana da matukar amfani sosai, musamman yana kara wa jiki karfi sosai, yana sa jini bai dinga zagayawa sosai, kuma yana sawa gafa da yanayin jikin mutum ya dinga ciwon yana raguwa, yana zama normal da sauransu. A'a, ba za a iya hada su ba. Wanda yake motsa jiki a jikin shi ba zai dinga samun cututtuka ba kamar wanda baya motsa jiki. Dr. Aisha Aliyu Harazimi ta ce motsa jiki bai takaita ga maza ba, hatta mata na iya amfana ta fuskan moriyar da motsa jiki ya kunsa. A rayuwar mata da maza da dukkan nan adam ginshiki ne na rayuwa. Shi yasa kaga mutanen dama sun fi mu lafiya, ka ci abinci mai kyau, ka motsa jiki. Shi jiki ma motsa shi lalacewa yake gaba daya. Yau a bangaren motsa jiki yadda aka faɗa, ko a gida ne tafiya tana nan, zaki iya zagaye gida, ko mai ciki ce ko tsohuwa ce ko yarinya, tafiya tana taimakawa. Sannan akwai irin aikace-aikacen gida da mutanen da suke yi. Yau alakalla a ce daka ne, shara, abubuwan da duk da ake kazar-kazar gyare-gyare na gida ma suna taimakawa. A don haka ma ya sanya muka ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar garin Kano domin bayyana mana yadda suke ji bayan da suka kammala gudanar da atisayen motsa jikinsu. Ina jin daɗi mana in na motsa jikina, in ji ƙarfi a jikina. Amma in dai zaka motsa jikin nan ka samu ka ɗan watsa ruwan zafi, to zaka ji jikinka ya dawo yanda yake. To sunana Fatima Abubakar. To bayan dawowa daga rahoton motsa jiki, lokaci yayi da zamu waiwayi manyan abubuwa da suka faru a shekarar nan da muke bankwana da ita ta 2021. Kan haka ne na gayyato muku Ibrahim Nasir domin mu yi bitar tare. Ibrahim Nasir. To Abdulhadi da masu sauraro barkanku da wannan lokaci, kuma barkanka da ka sanar da muhallin da duniya. Ka san abubuwa daban-daban sun faru a shekarar 2021. Da gaske. Kuma a cikin abubuwan da muka tato muna da abubuwa guda 20 manya-manya da suka faru a shekarar ta 2021 da muke bankwana da ita a wannan dare. Abu na farko. Za mu soma da watan 26 ga watan Janairun shekarar da take bankwana kenan. A ranar ne Buhari ya wato canza manyan hafsoshin tsaron kasar nan, sai kuma 17 ga watan Fabrairu a nan ne aka ɗebe wato yara 'yan makarantar Kagara kusan mutum 27. Ka san ko wannan batun ya musu hankali kwarai da gaske, inda a cikin su ma har aka samu rasa rayukan mutum daya. 26 ga watan Fabrairun da aka dauke kuma dalibai 'yan makaranta su 279 na Jangebe kenan a wato mafara, wannan haka yake a jihar Zamfara. 11 ga watan Mayu kenan aka dauke wato wasu karin 39 su kuma a Kaduna wato a kwalejin magana ake a abin da ya shafi tsaro kenan. Haka zalika a kuma 5 ga watan Afrilun shi kuma aka barke wato wata gidan yari da ke a Owerri. To ka san a wannan ko kuma in ce a watan Afrilu aka sace ɗalibai na makarantar Greenfield University, wata jami'a ce a jihar Kaduna. To haka zalika kuma a watan Mayu 21 kenan shi kuma aka samu rasuwar Chief Army Staff kenan wato Lieutenant General Ibrahim Attahiru. Wato hatsarin jirgin sama da abin nan ya girgiza mutane da dama. Haka zalika a watan da na Mayu 25 amma kuma wato babban bankin kasa ya karye darajar naira, inda ta zama dala duk dala. Ka san masana harkokin tattalin arziki sun je sun dawo kan wannan batu. Tunda a nan ne dala ɗaya ta zama naira 410 da kwabo 25 a farashin gwamnati kenan. Haka zalika a watan na Mayu 30 da watan Mayun aka sace 'yan ɗalibai Islamiyya su 200 a Tagina wato Rafi Local Government ta jihar. To amma kuma idan ka duba a watan Yunin labari ne mai daɗi, tunda Buhari ne ya kaddamar da layin dogo. Na Lagos Ibadan aka fara safara kenan na mutane. Yunin kenan. Ai kuma a 5 ma kuma Najeriya a 5 ga watan ne aka yi abin da Najeriya daɗi ana cece kujen shine wato magana Twitter kenan. Na tuna wannan batu. Ake magana cewa ai ina ga wannan magana saboda mu ma ko zaka duba ba ma cewa a biyo mu ta Twitter. A 17 ga watan Yunin kuma aka sace ɗalibai su 80 a Kebbi. Haka zalika a 29 ga watan Yunin gwamnatin wato aka sanar da kame shi kanshi Nnamdi Kanu kenan wato shugaban waccan kungiyar ta
ta yan awari ta IFOP kenan. Haka zalika 1 ga wata washe gari kenan DSS kuma suka kame shi kuma suka je suka kewaye gidan Sunday Igbo inda ka san kamar dan jimma da dan jimmai suke can bangaren inyamurai kudu ta gabashi da kuma kuji ta yammaci anan kuma shi kuma Igbo yake cin karansa babba. Kwana 4 bayan faruwa abin kenan 5 ga watan Yuli shi kuma aka sace yan ɗaliban nan na Baptist kenan. To ayi ranar 19 ga watan Yuli din kuma shi kansa Sunday Igbo din aka kama shi. Wato bayan ya tsere daga Najeriya ka san ina ga jamhuriyar Benin ya tafi. So sannan kuma ga abin da ya faru a 24 ga watan Agusta shi kuma na barke wannan NDA da aka yi wato wancan makaranta ta. Abin ya ba mutane mamaki ana ganin wato mutumin da ya kamata ya bada tsaro shi ma an iya abin nan ɗinsa. Haka zalika shi kuma 25 ga watan Oktoba ne kuma aka kaddamar da kuɗin Inera. Ta zo da wani abu sabu. A lokacin da aka kaddamar da ita abin ya burge al'umma amma kuma daga karshe kuma abin sai ya zama kamar abin. To a 17 ga watan Nuwamba shi kuma aka fitar da rahoto na abin da ya faru a Lekki Tollgate abin da ya shafi NSAS kenan. Kuma kaga dai karshe dai aka yi ta ji da dawowa. Haka zalika 20 ga watan Disamba da muke ciki shi kuma shugaba Muhammadu Buhari ya ki karbar ya watsi da wato dokar da ta ba da dama wato zabar yan tinke wato kato bayan kato. Magana ta karshe da ya kamata mu rufe da ita shine a yau shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan kasafin kuɗi na shekarar 2025. Kuma kasan an samu canji a wato daftarin daga wato tiriliyan 16 zuwa tiriliyan 17 duba da darajar naira daga 60 daga 50 da wani abun zuwa ta koma. To an gaishe da Ibrahim Nasir. Muna godiya kwarai da gaske. Yanzu kuma sai batun alakar majinyata da masu aikin jinya a asibitoci a wani yunkuri na nemo bakin zaren warware matsalar da ke yawan faruwa tsakanin ma'aikatan jinya da kuma wata ƙwararriya kuma malama a sashen nazarin harkokin jinya a jami'ar Bayero da ke nan Kano ta ce rashin fahimtar juna shine ke ci gaba da kawo rikici tsakanin bangarorin biyu ga abokin aiki Abdulsamad Muhammad Usman. Jim kaɗan bayan kammala shirin madubi na gidan rediyon Vision inda ta zayyana irin gudunmuwar da ma'aikatan jinya ke bayarwa wajen kula da marasa lafiya. Kazalika a yayin da take amsa tambaya kan batun irin gudunmuwar da ma'aikatan jinya ke bayarwa a unguwanni ta ce hakan ba laifi bane muddin taimakon bai wuce abin da dokar aikin jinya ta tanada ba. Mu rawar da muke takawa shine ta kula da mara lafiya tun daga lokacin da aka yake asibiti ko kuma lokacin da aka haifi mutum muke kula da shi har zuwa lokacin da mutum zai bar duniyan nan mu muke kula da shi har mu taimaka ma mutum ya samu mutuwa sauƙaƙƙiya sannan mu muke haɗa mutum ya lokacin da ya koma ga mahalicci. Amma so tari a unguwanni zaki ga an gayyaci masu aikin jinya suna ma kuma taka rawa irin ta likitoci shin hakan daidai ne bisa ka'idar ku ta masu aikin jinya? Gaskiya akwai home services shine muke cewa kula da mara lafiya a cikin gida in dai an riga an ba wa mutum lasisi na ya kula aikata wannan aikin jinya din to an yadda cewa ko da a gida ne saboda duk inda ka je gida ka kula da mara lafiya akwai abubuwan da zaka kula da shi. To yanzu kuma sai rahoton tarihi amma a kalandar Islama tare da Hauwa Lamir Amin. A rana irin ta 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1431 Hijiriya, jirgin kamfanin Afirka mai namba 771 ya faɗo kusa da Tripoli, babban birnin ƙasar Libya, wanda ya haifar da rasuwar mutum 103 amma yaro ɗaya ya tsira wanda bai fi shekara 8 ba. A rana irin ta 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1372 tarayyar Soviet suka tabbatar da yanke alaƙar jakadanci da Isra'il bayan sun gano cewa samun ci gabansu shine ci gaban mu'amalarsu da Larabawa. To yanzu kuma sai fage mu na wasanni. A gobe Asabar kungiyar Arsenal za ta karbi bagoncin Man City a filin wasa na Emirates Stadium da misalin karfe 1:30 agogon Najeriya. Yanzu dai Man City ta ce ta daya a teburin gasar, ita kuma Arsenal ta yi kokarin dawowa mataki na 4 bayan da ta jera wasanni tana samun nasara. A gasar gida Najeriya kuma gobe ba za a doka wasanni ba saboda hutun sabon shekara, amma a jibi Lahadi idan Allah ya kai mu za a doka wasan hamayya tsakanin Kano Pilas da Iyimba. Wasan dai ya zo ne lokacin da Kano Pilas al'amura ke ci gaba da dagule mata domin a yanzu haka ita ce ta karshe akan teburin
gasar Premier Najeriya. Akan haka ne muke tare da Abubakar dan Habu Sheka. Dan Habu. To salamu barka dai da wannan lokaci. Ina ga mu tattauna akan maganar Kano Pilas din nan, me zaka ce kamar? To Kano Pilas dai tana cikin wani hali duba da za ka gani a wannan kaka, tun waccan kaka ta gabata ma dai ba wani abin a zuwa gante ba, kuma kazalika wannan kaka ma dai magoya bana ta korafi duba da ba a abin da ya kamata. Kungiyar na cikin wani hali, ta buga wasanni guda 3 aka ta sheke ta, sannan ta yi draw, sannan a wannan karshen makon ma dai gashi nan Katsina ta sheke ta, sannan ga Iyamba. To ina ganin dai Pilas sai mahukunta sun shigo, an ba ta tallafi dan kowane bangare domin ta samu ta tsayar kafarta. To kafin mu sallama, rundunar 'yan sanda ta bakin kakakinta ta fitar da muhimmiyar sanarwa inda ta gargadi mutane kan tseren motoci da dokuna musamman daga karfe 12 na daren yau. Ga Abdullahi Haruna Kyawa da bakinsa. Korancin kwamishinan ta CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI na sanar da al'ummar jihar Kano cewa an haramta amfani da knockout tare da sauran abubuwa masu fashewa waɗanda za su iya firgita tare da tada hankalin al'umma yayin nuna murnar bikin sabuwar shekara ta 2022. Haka zalika an hana tseren motoci da dawakai a dukkanin. To a madadin kowa da kowa musamman Garba Abdullahi Bagoi shugaban sashen labarai na Vision Radio, Ibrahim Bako dan Batta shi da yin sada da ku, ni Abdullahi Abubakar Binga daga nan Vision FM Kano ke muku ban kwana da shekarar 2021. Fatan mu dai Allah ya sada mu da alkhairan sabon shekarar 2022 masihiya. Bisalam.